tsaka. Addu'ar da zaka yi idan ba halal ka ci ba, ita ma addu'ar aiki ne na ƙwarai, Allah ba zai karɓe ta ba. Rigar da ka saya da kuɗin haramu, ka ɗinka ta kuɗin haramu, in kai sallah da rigar Allah ba zai karɓe ta ba. Idan kai aikin hajji da kuɗin haramun, Allah ba zai karɓi aikin hajjin ba. Idan ka ba da sadaki da kuɗin haramun, da wuya ƴaƴan da za a haihuwa a wurin Allah ya sa musu albarka. Ita haram duk inda ta shiga lalata lamarin take. Shi yasa Allah ya ce wa annabawa, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Don Allah ya ƙara razana su sai ce inni bima ta'maluna alim. Lalle ni masani ne daga ran abin da kuke aikatawa. Duk wanda ya kuskure ci haram ina kallo na sani inji Allah. Da Allah ya umurci annabawa, sannan sai Allah ya ƙara so kan masu imani, yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga halal wacce muka azurta ku da ita inji Allah. Kenan idan kai mai imani ne, yanzu zaka ci da me? Ka ci da halal. Bayan ka ci halal, Allah ya ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budu. To sai ku dawo ku ci gaba da bautar Allah a matsayin godiya idan Allah kuke bautawa da gaske. Saboda idan haram kuka ci, wannan bautar Allah da za ku yi a wajen godiya ga Ubangiji ba za ta samu shiga ba. Babban musifar da al'umma ta fada cike yanzu, alhalal ma halla fi yadihi. Halal abin da ya shiga hannu, wanda ka bi da gudu baka samu ba shine me? Shine haramun. Amma wanda ka rutsa da shi ya zama me? Ya zama halal. Shi yasa abin ya zama bala'i. Dan kasuwa haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ma'aikatan gwamnati haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ciyamomin local government haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Komishinoni haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Gwamnoni haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Sanatoci haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ƴan majalisa haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ministoci haram. Ƴan sanda babbar magana, wadan shi ya ga atullahi burtai. Sai wanda Allah ya tsallakar. Akwai bayin Allah na kwarai suna na a cikin yan sanda da kowane profession, waɗanda duk da kake jin imani ka wataƙila an auna imani ka a wajen Ubangiji sun fika, amma yan kaɗan ne shine matsala. Rashawa, yanzu an ce wani wurin ma wai hadda POS. In aka tare ka direba aka ce kawo kuɗi, ka ce wallahi babu kuɗi a kusa, sai a ce ba matsala ga POS. To yanzu wannan labarin da zai tabbata an shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba? Allah ramma, wai yan sanda ne suka tare wani faso zai wuce, aka ce ina takardun mota, ya ce ga su. Ina lasin ya nuna, ina particulars ya nuna, ina documents ya nuna, ina duk takardar da aka nema. Aka ce kai saurara, duk da haka kai laifi. Ya ce me laifi na? Aka ce me yasa ka taho kai kadai baka dauko ni ba? Baso ya ce ba ni kadai bane, akwai Allah, akwai mala'iku. Dan sanda officer ya ce to laifinka ya karu, kai overload. To abin da nake so na sani shine, waya za ya tsira. In ka je custom haka zaka samu, in ka je immigration haka zaka samu. Yan kwamitin masallaci sun cinye kudin masallaci, ana ta dauki ba dade. Liman yayi sama da fadi, an rasa yadda za a yi. A tona akwai matsala, a yi rubda ciki, a yi shiru kuma akwai Allah ya isa. Malamai sun ci haram, jahilai sun ci haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Akwai ina akwai na kwarai, amma akwai masu cin haramun ne ko babu? Akwai su. To ku faɗa mana waye saura, ina za a samu mafita?
ga Allah madaukin sarki ya kafa wa annabawa doka. Allah ya kafa wa annabawa doka da su ya fara kamin ya iso kanmu. Annabi Muhammad ya ambaci wani mutum da duk sharuɗan addu'a ya cika, sharadi guda ɗaya kasare mashi. Thumma zakara rajulan yutilu safara ash'asa agbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu li dhalik. Mutumin nan matafiyi ne, doguwar tafiya. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ambaci mutane guda uku da Allah ke karban addu'a su. Sai ce wa du'aul musafir, da addu'ar matafiyi, wa du'aul walid ala waladihi, da addu'ar uba akan wa? Kenan matafiyi idan ya roki Allah, Allah zai karba ko ba zai karba ba? To wannan mutumin ba ma gajeren tafiya yake ba, yudilus safa. Ya cika sharadi ko bai cika ba? Yamuddu yadayhi ila sama ash'asa agbara. Bayan yudilus safar kuma gashin sa ya cicure, sannan gashin sa yayi me? Yayi kura. Abinda ake nufi yana cikin shiga ta wahala da tawali'u. Ai yana daga ladabin karbar addu'a. Idan za mu je roƙon ruwa wajen Allah, an rasa ruwa a nan Kaduna, ruwan sama ya ɗauke, an rasa yadda za a yi, wajen kwamishinan ruwa ake zuwa? Tsakanin ku da Allah ko kwamishinan ruwa a jihar Kaduna ko babu? Za a ji a ce to honorable kwamishina fa an samu matsala, ruwan sama ya gagara, shinkafa na bushewa, ka ɗauki matakin kuna son ƙuri'ar mu. Sai ji ashe mutanen kawo ban san mahaukata bane ku sai yanzu. Wajen wa za a je? Sai a je a roƙi Allah. Idan za a je roƙon Allah nan, wani tufafi ake so a sa in za a je roƙon ruwa? Irin rigar da zaka sa ka je masallacin idi? Aka ce ana son shiga ta tawali'u. Cikin rigunan naka sai ka samu yar koɗaɗɗiya, yar tsoho wacce baka bata maki ba, sai ka ɗauko ka saka ka je gaban Allah da tawali'u. Zaka ce cabbi, ainihin nan rigar da naga wani da ita, to ai dai shine ba za ka dora ba. Kai shi a wajen shi wannan ita ce yar koɗaɗɗiya tsoho da kake gani. Wanda da zai baka sadaka kai ka samu riga zuwa idi, sai ka ce billahi la zai idi bana ne kan lafiya. To mutumin nan gashi asa gabara, ya ƙara cika wannan sharadin ko bai cika ba? Sai aka ce ya muddu yadayhi ila sama, ya daga hannayensa guda biyu zuwa sama. Daga hannu zuwa sama sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce inna Allah ta'ala hayyun karim yastahi min abdihi almu'min idza rafa ilayhi yadayhi an yuruddahuma sifra. Manzon Allah ya ce Allah mai kunya ne, Allah mai karamci ne, yana jin kunya a ce ga bawansa mai imani ya daga hannaye ya roke shi ya dawo da hannayen zero bai biya masa bukatarsa ba. Allah yana jin kunyar wannan. Kenan daga hannu domin addu'a ladabi ne ko ba ladabi bane? An ƙara samu wata sunna ta Annabi Muhammad. Malamai suka ce daga hannu yayin da za a addu'a an ruwaito daga sama da sahabban manzon Allah, sahabi 40 suka ruwaito manzon Allah yana daga hannu zai addu'a da sigogi daban-daban. Ibn Rajab ya kawo sigogi daban-daban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke daga hannu, amma dai ya daga hannayen zuwa ina? Zuwa sama da sahabi 40 suka rawaito. Shi yasa malamai suka ce raf'ul yadayn inda du'a sunna mutawatira. Ka daga hannu yayin da zaka yi addu'a sunna ce mutawatira daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisan sun kai matsayin at-tawatur. Idan an dagan bayan an gama addu'a ya za a yi? Sauke su za a yi ko shafawa za a yi ko tura su za a yi cikin aljihu ko ya za a yi da su? Nan ne malamai suka samu sabani. Me yasa suka samu sabani? An samu hadisai da suka ce manzon Allah ya shafa, da ya addu'a ya shafa a fuskarsa, amma hadisan kuma duka ba su inganta ba. Ya za a yi? Wasu suka ce to me kai mu fada hadisin da bai inganta ba har mu shiga bid'a da ba mu sani ba, in dai an gama kawai mu sauke hannu mu kasa. Wasu suka ce to ai tunda dai ga hadisi ko mai rauni ne mu bari mu dandana. Ba ma fuska ba hakkin ake zuwa da shi, amma dai dagawa ya tabbata menene
saboda haka wannan mutumin ya muddu yadayhi ila sama. An ƙara samun shar'i ko ba samu ba? An ƙara samun ladabi na addu'a. Da ya daga hannu sai ya ce ya rabbi ya rabb. Wannan shi ake cewa al-ilha fi du'a. Naci a wajen addu'a da makalkalewa Allah. Ka kira Allah da rububiyarsa. Ka ce ya rabb ya rabb ya rabb, ko ka ce rabbana rabbana rabbana, ko rabbi rabbi rabbi. Manzon Allah ya ce in zaka roki Allah ka ce ya rabb ya rabb ya rabb, ka fada sau uku, Allah da kansa sai yayi magana. Allah zai ce sami'tuka ya abdi fas'al tuta. Allah zai ce naji ka ya bawa na, tambayi duk abin da kake so in baka. An gama. Annabi Musa da Fir'auna ya matsa masa lamba, inda yayi wa Fir'auna addu'ar nan shahararra da take cikin suratul Yunusa, sai dai ambacin rabbana sau uku domin ladabi ga addu'a. Allah ramma me Annabi Musa ya ce ربنا إنك وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. ولقد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ربنا يا أبنجي ده ربنا يا فارا قد آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. كابا فرعون da ƴan majalisarsa da executive council nashi da manyan mala'u nashi, ka ba su kawa da dukiya a rayuwar duniya ya Allah. Sai sake cewa rabbana, mun samu rabbana sau nawa? Yace ya ubangiji ka ba su wannan liyudillu an sabilik, domin su batar daga hanyarka. Ma'ana wannan abin da ka ba su sai yasa suka karkace, suka girman kai, bayan su sun bace kuma suka dawo yanzu ma batar da al'umma shi da aikin su, saboda girman kai da suka yi, suna ganin cewa sun samu wadata. Dama innal insana la yadaga an ra'ahu sagara. In kana so ga shiga ta dan adam bari ya samu kuɗi, karka daga cewa kai ai na ta'ala yana burge, na ta'ala akwai tawali'u, assalamu alaikum, bai da ko sisi dai to. Girman kan me zai yi mutane? Bari ya samu kuɗi ka gani. Wallahi wata ran kuka zauna tare da shi zaka sha mamaki. Kaji an ce ba a san abokin rigima sa anguwan nan ba, shiru ko hira ake, ba za ka ji murya shi ba. Bari ya samu kuɗi ka sha mamaki. Allah ba ma gardama da kai ba, har da Allah sai yayi gardama. Wallahi sai ka ja masa aya kai karshe ce saurara agala gafarta mallam, naji dai ban yi karatu ba, amma kar ka manta na yi yawon duniya a shekara ta 2013, ba zan manta ba, a ƙasar Bulgaria. Wai yanzu shi Allah rama, wai shi har ya samo experience a yawon duniya da yayi equivalent to ayat da kaza. Sai ce rabbana ya ubangiji, ya faɗi rabbana sau nawa? Ya ce idmis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyarsu nan gaba ɗayanta ya Allah. Washdud ala qulubihim, ya Allah ka takura zukatansu, ka sa wani ɗauri da wani kulli a zukatansu. Fala yu'minu, yadda ba za su imani ba hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai radadi ya Allah. Wa yake wannan addu'ar? Annabi Musa. Wa ke cewa amin? Annabi Haruna yana kusa yana cewa amin. Duk rabbana nan ya ce amin, rabbana ya ce amin, rabbana sai dai faɗa sau uku. Wallahi ana kai ƙarshen addu'ar ƙala sai Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma. Allah ya ce automatic za ka karbi addu'ar ko biyu, da kai Annabi Musa da kai Haruna. Ashe da mai addu'a da mai cewa amin duk addu'a suke. To ga wannan mutumin ya ce ya rabbi ya rabb. An zo ana ba Imam Malik labarin wani dan bid'a, an je shi yana addu'a yana ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi. Kasar dan bid'a shiga ta kasa da yawa.
sai Imam Malik yake cewa laula qala ya rab kaman qalatil anbiya, me ya hana yace ya rab maimakon ya sayyidi kamar yadda annabawa suka fara. Annabawa idan za su yi addu'a me suke cewa? Annabi Adam da zai addu'a cewa rabbana zalamna anfusana, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Annabi Nuhu shi kuma yace rabbi وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. النبي إبراهيم ربنا إني أسكنت من ذريتي ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. النبي عيسى اللهم ربنا أنزل علينا. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. النبي يسوع ربي قد آتيتني من الملك. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. النبي موسى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. أصحاب الكهف ربنا هب لنا من لدنك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. duka wayannan rabbana su wane ne suke faɗin wayannan addu'o'i? Imam Malik yace to kai dan ya sayyidi ka ce ya rabbana kama qadatul anbiya. Na'am, yanzu wannan mutumin yace ya rabbi ya rab, ya ƙara cika kaida ko bai ƙara cika kaida ba? To bari ku ji inda aka samu matsala. Wa mad'amuhu haram, wannan mutum yake ganin shi kamar mutumin kirki da ya cika wayannan kaidoji. Abincinsa haram, wa mashrabuhu haram, abun shansa haram, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram, wa guziya bil haram. Tun yana karami kuma da haram aka ciyar da shi har ya girma. Babban bala'i kenan. Musifa ta kare ka ce da yayanka da haram, bala'i ya kare ka ce da yayanka da haram. Ka ce amana, baka kyauta ba, ka jefa su cikin musifa, ka jefa su cikin bala'i. Shi yasa matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba yi abinci a gida ba, matar ke ba mijin hakuri. Matar ke cewa kai hakuri, annabi ma an sha kwana gidansa ba a ci ba. Da safe idan zai je kasuwa, matar sai ta yi wa mijin wa'azi, ta ce ya Abdullah اتق الله إنا نصبر على الجوع ولكن لا نصبر على النار فإذا وجدت الحلال فأتنا به فإن لم تجد الحلال إلا الحرام فاتركه وارجع إلى بيتك. Hajiya ce take wa mai gida wa'azi,
ya kai bawan Allah ka ji tsoron Allah zai tafi kasuwa ko zai je office kaga mu na mu iyalanka za mu iya haƙuri mu kwana da yunwa ba matsala bane amma ba za mu iya haƙuri mu ci haram mu zauna a wutar jahannama ranar tashin alƙiyama idan ka je kasuwa ko ka je office in ka samu halal komi kankanta ta kawo mana za mu ririta idan baka samu halal ba sai haramun komi yawanta ka barta a can ka dawo gida hannu biyu za mu yi haƙuri mu kwana da yunwa wannan mata suna taimakawa mazan su akan imani ko ba sa taimakawa dala irin wayannan mata akwai su da yawa yanzu nawa ne a cikin ku in za su fita kasuwa mata suke masu wa'azi yanzu tsoron Allah ya kawo halal duk da ban ga ko ɗaya ba za a rasa ba amma ba su da yawa ba su da me ita ina ruwanta ko kan mutane za ka sayar ka kawo ina ruwanta me ya shafe ta duk abin da za ka sayar ka kawo kuɗi in za ka zo da kuɗi ba matsala ba ne ita buƙatar ta fridge ɗinta ka cika mata da kayan zaƙi ga Fanta ga Coke ga Lakasira ga Five Alive ga Don Simon ga Miss Fruta ga Schweppes ga zannuwa ka kawo Super Was ka kawo Holland ka kawo Sheraton ka kawo Exclusive takalmi ka kawo Aldo ka kawo Nine West ka kawo Gucci turare ka kawo Roberto Cavalli waya ka kawo iPhone 13 duk wata shida ka canza mata kayan daki ba jahannama ba wallahi aka ma hanya ta yi ba matsalar ta bace ba damuwar ta bace shi yasa yanzu haka a Kaduna nan ga alarama da Qur'ani yazo sai tun ya tafi neman aure idan sanatan da ke irin suka buga da alarama sai kore alarama ƙarya nake kun ga shi da well package to amma ba kaya a kafa shi sanata yanzu zai zo ko kwalliya ba zai ba Allah zai zo da wata irin rusheshiyar jeep mai zafi Lexus 2022 tana walƙiya a cikin duhu ga ta baka a cikin dare amma walƙiya take in za a yi firar ma a ciki za a yi firar a daga glass a sa AC daidai gwargwado a kunna cool music kuma ana dan shan juice ake hirar to ya zaka da shi sai an gama hira in za ta koma cikin gida ya ce yadda Allah matan gidanku nan kan su nawa ne ta ce su uku ne ya ce to gashi a ba kowa 500,000 ita kuma mamatin da ita ta haifo mana a bata miliyan 1 to ya shi baban yana nan yana ta fama da rayuwa ya ce ba matsala ga miliyan 2 a bashi kefa ya ce ga $10,000 sai a ɗauko ka san ita ba koriya ba ita ba bulu ba tana wani shar rafa da ita murƙushe miliyan 5.5 sai ta sauka za ta bai ce dakata na manta ai wannan tafiyar da na je Switzerland kin san les na ƙarshe kamin su iso Najeriya kai in an yi ma suka yi wata 6 ba su shigo London ba balle nan Afirka to akwai wa'anda na ganin latest kowanne kuɗin shi ya kai $2,000 kin ga miliyan 1 da wani abu kenan sai a ɗauko su les suna walƙiya kamar sai guda 5 sai a sake miƙa mata sai ta runguma za ta yi cikin gida ya ce abda ka na manta ai a wannan tafiyar da nayi na bi ta Brussels kin sai idan aka yi sabuwar waya Brussels ake fara kaita can ake testing sai kin san Brussels nan ne capital na Europe to akwai iPhone 14 ta fito ba 13 da ake amfani da Najeriya ba ita wannan za ta kai baɗiwar haka kamin ta shigo cikin Najeriya sai a ɗauko ta sai a sake mika mata kin san kedin you a well package kuma up to date to ya kamata a ce kin tafi da new model sai ta kwasa ta cikin gida daga kofar gida zaka ji ana guda a cikin gida da Allah akwai wacce za ta tambaye ta da kudin halal aka saya ko da kudin haram
ai wata tsohuwa in ta zo ta ga kayan arziki ita ma ta sha rashawa ta ce billahi lazi tun muna ƙanana muka gada ta sallah tana da ƙashin arziki gashi ya bayyana ka ji tun ta sallah tana ƙarama suka gada ta sallah tana da ƙashin arziki to shi kuma Allah rama in yazo ya bada abin da ya sauƙaƙa ya ce to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana so aure albarka kada a kashe kuɗi da yawa wa guziya bil haram da haram aka ciyar da shi fa anna yusajabu lahu bidhalik taya Allah zai ansa masa addu'ar sa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan addu'o'in da muke yi muke ga ba sa shiga da gaugawa me yake jawa daga cikin abin da yake jawa shine me cin haram abu na biyu Sahal yace wa ada'il fara'i ya ku bayin Allah kowa ya sauke nauyin da Allah ya dora mashi nauyin da Allah ya me nauyin da Allah ya dora mana mu ga muku gaskiya Allah ka ba mu ikon sauke wannan nauyi wallahi shi yasa zagi suka bakar magana bai hana mu ga muku gaskiya ƴan siyasa duka su rude duka su rikici kun san me ya ruda su bai rikita su Najeriya ta canja yanzu ahlus sunna ku ne kuka cika kasar kuma idan zabe yazo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna wannan ya dami ƴan siyasa sun yi surutun banza dan me maluma ke sa baki akan siyasa me hada malamai da siyasa idan zaka shigo siyasa to ka cire rigan malanta wannan rigan malantan ta mutunci ka cire ta ka zama dan iska sannan sai ka shigo siyasa wato harkar siyasa harka ce ta yin iska harka ce ta yin iska saboda haka kada mu sa baki kar mu ce komi mu shiru idan muka yi shiru suwa za su shikarar su ba babbaka ƴan iska za su shikarar su ba babbaka mu shiru a zaɓi gwamna kan mu sa baki amma fa idan aka zaɓi gwamnan matan mu suna karkashin shi ƙarya ne ƴaƴan mu suna karkashin kulawarsa ƙarya ne asibitocin mu suna karkashin kulawarsa sarakunan mu suna karkashin kulawarsa maluman mu suna karkashin kulawarsa masallatan mu makarantun mu komi namu sai abin da yace amma kuma wajen zabo shi wa za a saka mu yi shiru wannan ba aiki mu bane mu jira kowane kare da doki a daura mana Allah karka nuna mana wannan lokaci da rayuwar mu wallahi ina ƙara rantse muku billahi tallahi duk lokacin da aka zo sai mun dubi mutanen da muke yi wa kyakkyawan zato mu ba mala'iku bane mu ba mu da wani Allah musuru Allah shi ya san me ke cikin zukatan bayi iya me za mu yi hukunci da shi abinda muka gani zahiri abinda ke cikin zukatan mutane mun sani ba mu sani ba waye san wannan Allah shi ya san wannan amma sai mun tsaya tsakaninmu da ubangijinmu mun ga ba mu ci amana wannan al'umma ba mun nuna wa al'ummar abinda za ta yi ba ta yi ba Allah ya ga mun sauke nauyin mu amma ba za mu shiru ba sai mun ga mata kuma wallahi ba za mu sai da ku saboda duniya ba da duniya muke so da mun dade da tarata in duniya muke so da mun dade da tarata ba ita ce gabanmu ba me ke gabanmu lahira da duniya ce ke gabanmu zaben da aka baya da mu ce ku zabi janar Buhari ba ƙarya nake yi wa yake ba kwabo ba ku an samu ba wa yake ba sisi na tsaya a cikin garin Katsina bayan mun je mun yi wa Janar Buhari nasiha mun masa wa'azi a Daura mun gaya masa duk abinda kake so ka gaya masa baka samu daman ganin sa ba duk abinda kake so ka gaya mashi na yanzu tsoron Allah wallahi ranar shugaba Sheikh Balalau yana magana har zafin kai na gaba na faduwa yake ina cewa shugaba ya gane da shugaban kasa yake magana kuwa ku tambayi maluma shugaba yana magana kamar yana kurba kan mimbari za a magana shi haka ka ban gama ba sai na kai ƙarshe abinda al'umma suke so su faɗa ba su samu dama bace na samu dole mu gaya maka gaskiya daga nan muka wuce Katsina nayi challenge Najeriya har yau an gagara
na ce idan akwai wanda ya san kwangila da Janar Buhari ya bamu, akwai wanda ya san Buhari kamin mu ci a zabe shi ya taba bamu naira ɗaya kwandala, dan girman Allah ya tona mana asiri. Idan bai tona mana asiri ba to mu muna addu'a Allah ya tsine mashi albarka. In dai ya sani bai tona mana asiri bai bari muka yaudare ku, ya bari muka yaudare ku, an bamu ya sani bai tona mana asiri ba, to ya ci amana, Allah ka tsine mashi albarka. Tunda Janar Buhari ya hau shekara 7 har zuwa yau an shiga ta 8, abinda an shiga ta 7, shekara 6 an shiga ta 7. Na ce idan Janar Buhari ya taba mu kwangila ta siyo handset, ta siyo me? Handset. Duk wanda ya sani ya ɓoye bai fito ya faɗa mutanen duniya ba, Allah ka tsine mashi albarka. Mun ce a gaya mu Najeriya gaba ɗaya ne challenge. Idan ya taɓa aiko mana ya ce shugaba Balalo zo, shugaba ya zo ya ce to saboda da ku aka yi gwagwarmaya cikin jama'ar ku, shugaba kawo mun mutum wanda zan bashi minista ko zan bashi, in ka sani baka tona mana asiri ba, Allah ya tsine maka albarka. Ban ce maka bayan yin zala a gwamnati ba, ko ba ahlus sunna a gwamnati. Ita gwamnati dama takan kwaso, har dan banza ma za ta kwaso. Ina maka maganar cewa ya kira shugaba ya ce shugaba a madadinka ina so ka kawo. Bai hana samu wadanda za su yi kamun kafa da mu musa baki, bai hanawa. In Allah ya sa sun dace, an ga dace wasu a basu, in ba su dace ba a yi me, a hana su, ko kuma wani dalilai. Shugabanci ba wasa bane, akwai dalilai da yawa. Ina nufin a nemo mu a ce ku je ku kawo wannan wakilin ku ne, kamar da dan siyasa an ce zabe ce a bada fadar illa labaro, ni zan kawo, domin abin da ake raruma a wurin a kasa a bashi nashi. Ba haka ake yi ba? Wanda ya san an mana ya turufa mana asiri, Allah ka tsine mashi albarka. Hayyo an gagara wanda zai iya kawowa. Amma in tambaye ku tsakaninku da Allah, kun ji mun ce mun yi nadaman zaben Buhari? Wallahi har yanzu ban yi nadama ba. Wallahi har yanzu bana nadama. Domin dalilan da muka gaya muku ku zabe su saboda shi har yanzu mu bai saba mana dalilan ba. Bai saba mana ba. Babu nadama. Dama ba mu ce ku zabe shi ya ba mu kudi ba. Ko mun ce ku zabe shi ya ba mu kudi? Kuma ba ba mu ba. Da mun yi saboda mu fake da guzuma mu harbi karsana ne mu samu kudi, da yanzu mun fara zagi shi ko fara zagi shi ba. Da yanzu mun fara zagi muna cewa mun dasa bishiya an hana mu shan inuwa, dama ai mutum mugun ice kai zaka dasa sai ya girma ya inuwa ta lib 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 ka zo shan inuwa ai bala'i. To mu mun amma da yake ba wannan ne manufar mu ba, har yanzu kuma duk wanda tashi zai magana sai ya ce su ke kare shi. Kenan wannan alama ce da ta nuna dan Allah mukai, ko ba alama ce da ke nuna dan Allah mukai ba? Alama ce take nuna dan Allah mukai. Kuma za a ƙara zaben, kuma wallahi za mu sake duba wanda muka tsakanin mu da Allah iya fahimtar mu, in yayi abin da Allah ya ce yayi, alhamdulillah kyakkyawan zaton da muke masa kenan. Sayyidina Umar dan Khattab lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo rashin lafiya, ya rashin shi a matsayin shi ne shugaban ƙasa bayansa, abin da ya kira sai na amare ga masa yace to na danka maka amana wannan al'umma, idan kai adalci dama abin da na zata kenan, idan baka yi adalci bai ce bani da ilimin gaibi amma Allah yana nan. Duk wanda zamu faɗa iya abin da muka sani akan zamu ce muna kyakkyawan zaton zai yi, idan yayi abin da muka abin da muka zata kenan, idan bai yi ba mu da ilimin gaibi amma Allah ya ga mun yi dan Allah, mu Allah zai sama mana mafita. Da Allah ya ga mun yi dan Allah, gwamnati bata ba mu kudi ba, ya hana Allah ya rufa mana asiri? Yanzu kai kalle ni, kaga nayi kama da wanda ke kokowa da masara? Tsakanin ku da Allah na tambaye ku, ka kalle ni da kyau da Allah, kaga nayi kama da wanda ke kokowa da masara? Wa ya rike ni? Da Allah kalle ana raman nan, yayi kama da balle shugaba. Ƙungiyar Izala
akwai gatan da muke so da Allah bai mana ba? Kun taba jin kungiya a Najeriya lokaci da tana yin jami'a guda biyu? Kun taba ji? Je kai university ta mu ta Jigawa kaga me ake a wurin. Je kaga me ake yi. Je kaga abin da ake. Masallacin Juma'a da muke gina Abuja in Allah ya da an kusa a gama, idan aka gama da yardar Ubangiji. Program na da'awa da muke yi da sai an yi wata biyu sau daya, sati muke yin su. Kuma kullum miliyoyi ake kashewa. Mun taba aiko muku da takarda ku harado kudi ku kawo? Ana yi ko ba yi? Kullum kuna jima duniya an tafi da'awa. Yanzu maganar da nake muku ma gane za a tafi. Su ma sai sun gane. Izala ina ne ba a kai ta a duniya ba a ƙarƙashin wannan gwamnati? Mun kai ta Ingila, mun kai ta Germany, mun kai ta Italy, mun kai ta Paris, France, mun kai ta Spain, mun kai ta Belgium, mun kai ta Netherlands, Europe ba inda ba mu kai ta ba, mun kai ta America, an kai ta Asia. Ina gaya muku yanzu haka kungiya rigimar corona ce bata gama rorewa ba, an gayyace mu zuwa ƙasar Australia can ƙarshen duniya. Su daga su duniya ta ƙare, daga su sai dai kankara, ba ɗan adam a duniya da yake rayuwa a wurin. Kuma in Allah ya da abubuwa in sun yi sauki sai mun je. An gayyace mu Scandinavia, can an ce ta yi sauki, za mu je aka ce amma kullum dusar kankara ce ke zubowa daga sama, nace ban zuwa. Ba mai kwasa ta je binne na dusar kankara. Da Allah wannan kada ya kai mu gode wa Allah ko bai kai mu gode wa Allah ba? Shi'a da ta matsa wa Najeriya lamba, Allah ya nuna karshen ta ko bai nuna karshen ta ba? Za mu gode wa Allah, Allah ya taimaki sunna ko bai taimaki sunna ba? Ya ɗaukaka sunna ko bai ɗaukaka sunna ba? Idan sunna za ta ɗaukaka, wallahi duk sauran abin da za ka tuna mu a wajenmu mai sauƙi ne. Kuma yanzu ma muna nan mun sa ido. Shi yasa yanzu shekara guda aka ɗauko bata malamai. Yau a zage wancan malamin, gobe a ɓata wannan. Waya za a yi wai kamin ranar zaɓe duk malaman na a ɓata sai da in su yi magana ba za a saurara ba. Na ce mahaukata ba ku san tsakanin malaman izala da yin izala ba. Akwai wanda ya sai zo raba malaman izala da yin izala? In yau shugaba Balalo ya kira za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Matasa za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Da Allah ku juya mana fitilar nan jama'a su ga dan adam da ke tare a wurin nan. Masu kamera ku juya